Assalamu alaikum, hello guys. A wannan video insha Allah zan nuna muku yadda za ku yi editing in pictures, editing in images ɗinku, hoto na abinci ko na kuma na kanku. Idan kana son ka yi editing in pictures da wayanka kawai, in Allah ya da a wannan video insha Allah zan nuna muku yadda za ku yi editing in images su zama sun koma daga tsoho, sun koma live image, sun koma live pictures, sun koma pictures masu rai. Idan kana son ka ga yadda ake wannan, ka tsaya ka kalla video nan tun daga farko har ƙarshe domin ka iya editing din images. Kai ma a yau insha Allah zaka zama ƙwaryan ɗan ƙaramin photographer. Don haka idan yau na farkon zuwan ku dawo ku yi mana subscribing ga wannan channel din, sannan ku yi liking ga wannan video. Idan ku yi liking haka zai ba YouTube dama su ƙara yada videos din mu a wajaje da TikTok da ko ina duka idan kuka yi liking ga videos din. Don haka idan kana so ka iya editing din pictures a yau insha Allah za ka ga yadda ake editing din images su zama masu kyau, su ƙara kyau kamar irin waɗannan duka. In Allah ya da a wannan video zan nuna muku yadda za ku yi cikin sauki. Sannan za mu yi amfani da wani application wanda ake kira Snapseed. Akwai application da ake kira Snapseed, akwai shi a iPhone, akwai shi a Android. Idan kana amfani da Android za ka yi downloading din shi a Play Store. Idan kana amfani da iPhone za ka yi downloading din shi a App Store duka. Kuma mun taɓa yin tutorial a kai, mun taɓa nuna yadda ake amfani da shi. Idan kana so ka kalla video din zan ije muku link din a description saboda ku samu ku kalla tsohon video din saboda ku iya wani abu daga ciki. Don haka yanzu za mu je mu yi editing din wannan images din insha Allah. To yanzu bayan kun shigo application din Snapseed za ku gan shi haka yadda kuke gani kamar haka. Bayan kun shiga sai ku danna kan alaman on open. Gashin za mu ɗauko hoton da za mu yi amfani da shi wajen editing, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi zan ɗauko hoton wani ustazu sai na yi amfani da shi. Zai fito maka da hotunan ka, ga hoton shi nan, bari na duba na ga ina hoton shi. Zan yi amfani da wannan hoton ustazun nan kamar yadda kuke gani gashi nan. Idan kuka duba hoton za ku ga ya ɗan yi wani kala dai bai ɗan yi fito sosai hakan nan ba. Abinda na farko sai ka shiga wannan ka danna alaman tools, za ka ga alaman tools a nan ƙasa gashi nan, sai ka danna. Bayan ka danna za ku danna kan tune image gashi nan. Bayan mutum ya danna tune image zai fito muka da wasu abubuwa. Idan ka danna kan hoton haka zaka ga abubuwa suna ta fitowa gashi nan. Akwai brightness, akwai contrast, akwai saturation, akwai ambience, akwai highlight, akwai shadow, akwai warmth. To duka za mu yi amfani da su ɗaya bayan ɗaya kamar yadda kuke gani. Yanzu zan ƙara brightness yadda hoton zai ƙara clear, ya ƙara fitowa da kyau. Kun gani idan kuka duba kun ga idan muka cika yayi yawa haka kun ga yayi dark sosai, amma za mu ɗan sa shi ɗan daidai kamar misali hakan nan. Sai ka ya danganta da yanayin hotonka. Yanzu misali na bashi a 34. Sai ka danna, sai mu je abu na gaba contrast. Za mu iya barin contrast for now. Sai mu je kan saturation, sai mu dan shi ma matsar da hannunmu hakan nan gefe. kun ga yadda saturation yake zuwa, sai mu dan kara mishi shi ma kamar yadda kuke gani. Bayan ka kara mai saturation kamar yadda kuke gani ya danganta da yadda ya maka kyau. Zan bashi misali a 50 ko bari na sa zuwa 50 mu gani, ko na bashi a 40 something din nan. To haka ma yayi kyau. Sai mu je abu na gaba shine ambience din nan, sai mu je shi ma mu dan kara. kun ga yadda yake kara kyau, yana kara kyau hoton sosai ba laifi. Yawa yana kara fitowa. Sai mu je shi ma mu dan danna shi yadda muke so, shi ma na bashi haka. Bayan na bashi sai mu je kan highlight. Shi ma highlight sai mu dan kara mishi, mu kara highlight din shi ya dan kara kyau. kun ga yadda yake ko, shi ma mu dan kara mishi highlight. Misali na bashi haka. Sai mu je kan shadow. Idan kana bukatan kai shadowing, idan amma bana bukatan shadow a yanzu gaskiya saboda shadow zan iya dai kara ko da 4 ne ko 3 hakan nan. Sai mu je warmth, sai mu danna shi ma mu dan kara mishi ya zama ya dan kara kyau sosai, ya dan kara fitowa. Za mu iya kara ragewa. kun ga yadda zai fito, amma dai mu dan bashi a haka. Yawa to yanzu gaskiya ya mun a haka. Idan kana son ka gane hoton baya da na yanzu sai ka danna kan alaman nan. za ku ga wani alaman nan gashi nan a nan sama, sai ka danna shi. kun ga idan kuka danna, idan ka matse za ka ga kallon da hoton da yake, kallon da na farko. in ka duba za ka ga akwai bambanci sosai. Sannan bayan ka kama sai ka danna alaman nan, wato alaman mark din da ke kasa, bottom of your Snapseed, sai ka danna shi. Bayan ka danna yanzu gashi nan, idan ka danna kan hoton za ka ga ya fito maka da na da na kuma wato kun ga na da sannan ga na yanzu. Sai mu ƙara komawa kan tools, mu dan ƙara ma hoton ya zama hoton ya dan ƙara yin portrait, da dan ƙara beautifying skin in. Sai mu danna kan portrait din nan kamar yadda kuke gani. Bayan ka danna yanzu gashi nan ya dan ƙara beautifying. Idan kuka duba, idan kuka yi zoom in za ku ga ya dan ƙara kyau
hoton ya dan kara beautifying din shi. Sai mu je wannan face din kenan, idan muna son mu smoothing skin din, mu kara mu skin din zama kamar laushi ko makamancin haka, ya dan kara smooth, sai mu je kan smooth wannan kan smooth. Bayan ka danna kan smooth zaka iya kara mai smoothness, gashi nan kamar yadda kuke gani zai kara duk wani kwaraje da sauransu idan akwai duk zai dan ciccire shi, ya dan kara musu skin din smooth, ya danganta da yadda kake so shi. Idan ma baka bukata sai ka bar shi haka, amma yanzu na dan kara mai smooth. Sai mu je kan eye, yanda zai kara mu idon haske, idan ya kara zama fari. Eye clarity shine amfanin shi, idan kana so kaga idan muka kakkara za ku ga idan yana kara clear, duk da wannan kananan ido yake da shi. To abu na gaba shine bayan ka gama kakkarawa sai ka danna shi ma alamar mark din da ke kasa. Bayan ka danna alamar mark din sai mu kara koma kan tools, gashi nan. Bayan ka danna kan tools sai mu je abu na gaba shine wato gashi nan wannan zamu danna ina yake vintage, zamu danna wannan alaman. Bayan ka danna shi zai fito muka, shi ma zamu kara, kun ga wannan outer brightness da kuma inner brightness ne muke da shi a nan, shi ma zaka iya karawa, ya danganta da yadda kake so shi. Kun gani outer brightness din kenan, kun ga yadda yake ya dan yi wani dark, bai yi kyau ba, amma zamu dan bar shi a dan kadan haka, mu dan kara mishi zuwa kaman yadda zai dan yi kyau sosai. Dan bar shi a 42 ko kuma in kana so ka kara ne ma gashi, ya danganta da yadda kake so, amma ni zan bar shi a haka. Bayan ka bar shi a haka yayi. Sai mai amfani da ina kuma shi ma mu dan kara hasken shi, kun gani za mu dan kara hasken shi ya dan yi kyau kadan, haka ya mana kyau ba laifi. Idan kana so ka kara gane yadda na da na yanzu zaka iya danna nan sai ka gane na da ga na da nan ga kuma na yanzu. Kun ga idan kuka duba akwai bambanci, shikenan sai ka danna alamar mark din da muka danna. Bayan ka gama sai ka yi saving aikin ka. Yanzu zamu yi na biyu, wato shine za mu yi amfani da na abinci. Idan kana so ka yi na abinci ko na wani kaya, wani ba na mutum ba, shi ma duk zamu nuna muku yadda za ku yi wannan. Amma yanzu kafin nan za mu yi saving. Kun ga idan ku danna kan hoton za ku ga na da, kun ga wannan ba haske, na da din kuma idan kuka duba na yanzu akwai haske. Sai ka yi exporting, wato kai sai ka danna kan save. Kana danna kan save zai yi saving, zai yi analyzing komai kamar yadda kuke gani, yayi saving automatic. Za mu yi amfani da abinci ne a na biyu. Zan nuna muku videos din mu na gaba masu zuwa, zan nuna muku yadda za ku yi editing na background, yadda za ku canza background din wannan, kamar misali wannan hoton ku mai da shi wani background mai kyau wanda zai yi matching da kayan shi da kuma pixkan shi da duk. Zan nuna muku dai a wasu videos din mu na gaba, saboda haka ku yi subscribing, ka ku manta ku yi subscribing, sannan ku yi sharing. Kuna danna share, ku sharing WhatsApp, Facebook, ina da ina. Yanzu zamu danna alaman, zaka iya danna kan nan alaman plus din nan, zai fito maka da hotonka na gaba. Za mu yi amfani da hoto na gaba, wato zan yi amfani da wannan abincin kamar yadda kuke gani. Wannan shine abincin da zan yi amfani da shi. Idan ku duba za ku ga, idan kun gani yadda abincin yake, za ku ga ya dan yi wani kala dai, babu, bai dan fito sosai haka ba. Amma idan kana so ya fito za mu kara komawa kan tools din na kasa. Bayan ka danna kan alaman tools sai mu je kan wato tune image din nan, shi ma mu kara farawa da shi. Shi kuma za ku ga method din da za mu bi daban ne da na wancan, wanda ko duka method din za ka iya amfani da su a mutum da object duka wanda muka yi. To a yanzu abu na farko brightness, za mu dan kara mishi brightness din shi ma mu dan kara. Kun ga muna kan brightness, kun ga yanzu yadda abincin ya fito. Za mu dan sa brightness din ya zama ya dan kara kyau, ya dan kara brightness kadan. Misali na bar shi haka. Sai mu je kan contrast, za mu yi amfani da contrast in muna bukata, amma ni a yanzu bana bukatan contrast din, amma za mu iya barin shi +2 ko wani, mu dan kara mai zama yayi kadan ko 1 ma. Sai saturation din nan, shi ma sai ka yi amfani da saturation ka kara. Kun ga idan kai sa shi da yawa ya bata abin, amma za mu dan sa kadan yadda zai dan fito da kyau dai, hakan nan ba laifi. Kun ga sai mu je kan ambience, shi ma sai mu dan kara mai ambience din shi ma ya zama dan kadan, shi ma za mu sa haka ya mun kyau. Sai kuma highlight, sai mu je shi ma idan muka sa highlight din da yawa zai dan yi muni, sai mu sa shi dan daidai shi ma highlight din kamar haka ya dan yi. Sai mu je kan shadow, idan kana bukatan shadow, kaga wani waje yayi duhu to zaka iya amfani da shadow. Idan kuma baka bukata sai ka bar shi kawai. Sai mu je kan na gaba shine warmth, sai mu je shi ma mu kara. Kun ga yanda yake, to za mu dan kara mai kadan shi ma kamar 11 haka. Idan ku danna kan alamar nan da na danna, za ku ga na da, kun ga na da, kun ga na yanzu ya dan yi kyau. Sai mu danna alamar mark din da ke kan button na wayanka. Bayan ka danna alamar mark sai mu kara kan komawa kan tools. Sai mu je, idan ka duba abincin sun zama kamar abincin sun yi kala-kala, akwai varieties abinci a wajen. To za mu je inda aka ce, za ka duba inda aka sa selective, gashi nan
sai mu danna kan selective. Zaka iya zooming with your two fingers, zaka iya zooming two fingers, zaka iya amfani da shi wajen zooming din kowane waje. Idan misali muka yi zooming na farkon nan, idan ka duba sai ka danna kan shi, bayan ka danna kan shi zai fito muka da wasu abubuwa. Kun gani, za ku ga akwai B, akwai C, akwai S, akwai kuma X kuma again. B shine yake nuna brightness, sannan wannan C din contrast, sannan saturation, sannan structure. To kowanne zamu yi amfani da shi. Zan fara amfani da wannan. Amfanin wannan selective din shine daidai kan wanda ka danna shine zai wato shine zai canza kamanni. Kun ga yanzu brightness din wannan shinkafan jollof ne ko menene, zan ƙara brightness. Kun ga yadda na ƙara brightness ya ƙara haske sosai. Kun gani ya ƙara baki, za a ce abincin ma ya ƙone ko. To amma zan dan ƙara mai haske kaɗan, dan ƙara fitowa abincin, za ku ga yadda zai fito. Sannan mu je kan contrast, shi ma mu dan ƙara mai contrast kaɗan, shi ma yadda zai fito da kyau. Sannan mu je kan structure, sannan kun ga structure ɗin mun ƙara mishi shi ma ba laifi, haka yayi. Sannan structure wannan saturation ne, sai structure ɗin nan shi ma gashi nan. To hatta wannan leaf ɗin da kuke gani yake kan saman food ɗin nan, yake saman abincin, wannan leaf ɗin shi ma za ku iya daddanna kan shi ku wannan. Sannan abu na gaba sai mu ƙara zooming ɗin hoton. Mu je na gaba shine wato na ɗan yi mistake, yawa za ka iya danna alaman. sai na abu na gaba shine danna alaman plus ɗin nan, mu koma kan wannan wato wannan curry ne ko menene gashi nan dai, masu yin abinci sun fi sani. Wannan sai mu danna shi ma za mu iya ƙara mai haske. Za ka iya zooming out, za ka iya zooming in. Yawa kun ga yadda muna ƙara mai haske, muna ƙara mai brightness yadda zai fito da kyau. Sai mu je kan contrast, shi ma mu dan ƙara mai, ku ga yadda zai fito. Sannan saturation shi ma kun gani, sannan structure shi ma gashi nan yadda ya danganta da yadda kake so. Kun ga idan ka duba za ku ga na da na yanzu. Sannan mai dan ƙara zooming. Sannan abu na gaba shine za ka iya amfani da wannan nan ƙasa da kuke gani wajen matsar da su nan wajen. Idan ka danna shi za ka ga yana matsawa, kun gani ya matsa gefe. Sannan idan ka duba akwai nama, akwai kuma su tomatoes da sauransu, duk za mu iya daddanna kansu. Amma bai fara da naman nan, zan danna kan naman, daidai kan naman ko kuma kan farantin ma. Duk wanda ka danna zai fito maka da, za ka sa alaman plus sai ka danna shi. Misali na danna kan farantin nan, duk wani faranti mai color din fari hakan nan duk zai canza kamanni. Ba wai dole farantin da ka danna kaɗai bane, a'a duk wani faranti zai canza. Kun gani farantin ya dan yi ba laifi. Za mu dan ƙara brightness kaɗan. Sannan mu je contrast, saturation, structure, shikenan. Sai mu je kan abinci. In ka danna alaman plus ɗin nan da ke ƙasa shine zai danna, sai ka danna kan abin da kake so ka canza mishi color. Yanzu na danna kan abinci naman nan, za ka iya dannawa. Kun gani yanzu za ka iya dubawa ma da kanka idan ka daddanna kan hannun ka akan kowanne, za ka iya dubawa daidai wanda kake so. Kun ga daidai food ɗin nan nake so, daidai naman nan. Sai mu dan ƙara mai haske. Bayan ka ƙara mai haske ka danna contrast, sai ka je kan saturation, sannan kan structure. Sannan tomato ɗin ne shi ma za mu iya danna alaman plus. Bayan mun danna alaman plus da ke ƙasa sai mu je kan tomato ɗin, daidai kan tomato gashi nan. Za mu duba mu yi selecting jan kenan, shi ma mu ƙara mai brightness ko kuma mu rage brightness ɗin shi, ko mu ƙara duk wanda muke so. Mun ƙara brightness ɗin shi dai. Sannan contrast mu ƙara shi ma. Sannan saturation shi ma mu ƙara. Sannan structure shi ma mu ƙara kaɗan. To haka ya mun kyau, kawai ya ishe ni. Sai na danna alaman mark ɗin da ke ƙasa. Bayan ka danna alaman mark ɗin nan sai mu ƙanan rage hoton. Idan ku duba, idan ku danna kan hoton za ku ga ya da na da na yanzu. Kun ga yanzu idan muka danna na da, kun ga na da, kun gani wani yayi duhu, kun gani yanzu wow so beautiful. To wannan shine yanda zaka yi, wato wannan shine as a beginner yanda zaka yi fara editing. In Allah ya zamu zo mu nuna sauran abubuwan da suka shafi editing. Zamu bude playlist guda daya wanda zamu dinga yin video akan abin da ya shafi editing na photos kawai, abin da ya shafi na editing na photos insha Allah. Sai ku ci gaba da bibiyan mu a wannan channel na A.J.Y Media. Sai mun haɗu a video na gaba. Ga waɗanda yau ne farkon zuwansu ga wannan channel din muna koyar da duk mutumin da yake so ya iya abubuwan da suka shafi yanda ake amfani da waya, da yanda ake amfani da internet, da yanda ake amfani da social media. Duk a wannan channel din muna koyar da abubuwa daki-daki yanda za ku yi amfani da dukkan social media platform da muke da su, da yanda za ka samu kuɗi online, da yanda za ka fara samun skills, graphic design,
video editing, yanda zaka san abubuwa application da softwares, duk a wannan channel din namu muna koyar da mutum ya zama mobile content creator. Idan kana so ka zama mobile content creator ko kuma kana son ka iya abubuwan da suka shafi waya da wai abinda ma suka shafi system, laptop, desktop, duk muna koyarwa a wannan channel din. Don haka kakka bari a barka a baya. Idan yau ne farkon zuwan ka ga wannan channel din, ka daure ka yi subscribing ga wannan channel din, sannan ka yi liking, sannan ka idan kana tambaya zaka iya mana tambaya a comment. Insha Allah da zaran mun gama video nan zamu koma kan comment mu ga comment din mutane, sannan mu ba da amsa ga comment din ku. Don haka kakka bari a barka a baya. Idan yau ne farkon zuwan ka sai ka yi subscribing, sannan ka yi liking, sannan ka yi sharing ga yan uwa saboda su ma su amfana, ɗan uwanka saboda su ma su amfana.